Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka ku da haka barku da lokaci. Kamar da dai an saba yau muna rike da wasu manyan fina-finai daga kamfanin Fikira Kantara kenan. Wannan sabon fim ne wanda muka talla kwanan nan, to insha Allah wannan fim ya fito. Sannan ga duk wanda suke buƙatar samun wannan zafafan fina-finai, to ku biyo mu daga cikin wannan bidiyon har zuwa ƙarshe ta yadda za ku samu bayanai, ta yadda za ku samu duk wani sabon film ba ma waɗannan fina-finai kaɗai ba. Za ku iya samun su a cikin group namu na VIP na India Hausa wanda ake biyan kuɗi duk wata. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsari na VIP, to akwai lambobin da muka ɗora wanda muke saka link namu na group na WhatsApp da na Telegram, wanda za ku iya shiga a ciki sai ku ɗauki lambobin masu adami sai ku shiga cikin wannan group na VIP da za ku biyan kuɗin ku a kowane lokaci. Za ku iya samun sabon film a duk ƙasar da kake insha Allah. Idan ka shiga cikin wannan group, to za ka iya samun sabon film ba ma guda ba biyu ba da dama za ka same su a cikin group na VIP na India Hausa wanda ake biyan kuɗi. Idan kana buƙata kenan akwai lambar mu da muke ɗorawa ta Niger da ta Libya wadda muke hazawa, wadda za ku ɗauka ku mun magana ta WhatsApp kenan insha Allah. Sannan wancan lamba ta mu ta farko wadda muke gaya muku cewa ta daina aiki, wadda nan lambobi da muke ɗora muku yanzu su ne waɗanda suke aiki ta WhatsApp. Wancan lamba ta mu ta farko wadda kuka sani to yanzu ba ta aiki. Iya Telegram na kaɗai take yi, ba ta WhatsApp kenan. Wanda duk yake son magana ta WhatsApp sai ya ɗauki lambobi sababbi wanda muke ɗorawa ta Niger da ta Libya guda, wanda kuma yake magana ta Telegram dukkan suna magana ta Telegram insha Allah. Kar ku manta ku mun subscribe da alamun ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku gansu akan insha Allah. Ga duk wanda yake buƙatar shiga cikin wannan group na VIP, to wannan ƙofa guda take wadda za ka yi magana a kowane lokaci. Za ka iya samun duk wani sabon film da kake buƙata za ka tura.